Ya mai girma mai shari'a, wannan dai shi ne Ado Gwanja. Ina son a bani dama na gabatar da manya-manyan laifukan da ya yi a Najeriya na sakin waƙoƙi na banza da na hofi da ya yi. To muna sauraron ka. Amma fa tambayoyi na akwai suka a ciki. Mun baka dama ka yi wa Ado Gwanja tambayoyin da ka ga dama. Domin muna son mu san menene ma'anar cas da kuma war a garin nan. Kur'ani sai ka warware mana. Za kuwa mu caskalahi mu sa bayan sai ciwo idan bai faɗi gaskiya ba. Kai Ado Gwanja, uban menene cas? Ni ma kawai na yi waƙan nan ne don nishaɗi mai girma mai shari'a. Mun ji waƙa nishaɗi ce, amma me yasa ka ce bayana na ciwo? Babban dalilin da ya sa muka kawo ka gaban kuliya manta sabo. Ka haukata matan arewa suna ta sosa-sosan bayan su tamkar wanda suka yi wanka da karara. Saboda haka kai mai laifi ne. My lord, tambayoyin da Shamsu Tigo yake yi sun saba wa kundin shari'a na miliyan 3,900.1 da 1.1. Kai DMB mai waka, ka sani fa nan ba studio bane, kotu ce, ka iya bakinka. DMB mai waka, kotu bata karbi korafinka ba. Muna sauraron ka barista Shamsu Tigo. DMB mai waka dinga sara ana duban bakin gatari. Yagwa Ado Gwanja, na dawo gare ka. Menene wai wannan cas din, kuma menene baya na ciwo? Ja'iri kuma har da cewa wani asosa. Kai fa muke sauraro. Ranka yi daɗe da na iya ƙarya da na yi muku. To Ado Gwanja kai ba musulmi bane iya? Ni musulmin Kano ne. To amma me yasa ka saki waƙan nan a nan iya? Babu hakka mun samu ƙarin bayani akan afakallahu ya ce kar ka saki waƙan nan a nan. Sai ka je Legas ka sake ta, an yi haka iye? Kwarai an yi haka. Kenan hakan yana nufin ka raina gabancin harkar ku ta Kannywood ko? Haka bane, lokacin da na yi wahala wa taimaka. Mai girma mai shari'a, ai ka ji abin da Ado Gwanja yake faɗa a gaban al'umma. Za mu ɗaga ƙara zuwa 10 ga watan 9. Mai girma alƙali dan Allah kar a bada belin hi.